Me ku zo yi nan? Koyon iskanci. Iskanci? Murza wannan. Ya? Ka murza. Da kama ko da hannu. Ka murza na ce. Ai ne. Ai ba wannan murzawa ba. Amma ka iya shan wannan ko? Ye? Ka iya shan. A ina gani dai. Baya ganin wannan a TV? Me TV? TV ka abu kallo. Ai. Sha ko ka haɗe. Ya? Ka sha ko ka haɗe. Kai. To ai mu mun tauna miki haɗiye ta. Sai mun tauna miki haɗiye ta. Kai. Ku tashi ku yi rawa. Nace ku tashi ku yi rawa. Wallahi ban yi gala ba mallam. Yau za ka fara. Kai malam ka iya rawa? Wace? Ka iya rawa kowace. Nace ku tashi ku yi rawa.